mutum tara. Mutum nawa? Billahi allazi la ilaha illa huwa idan suka so Najeriya ta gyaru za ta gyaru. Kuma waɗannan mutanen tara wala idan suka so kasar nan ta rikice ta ɓaci, wallahi tallahi a cikin ɓacin muke. Idan na gidaya ku lissafa mun shugaban ƙasa, mataimakinsa, senate president, speaker, IG, shugaban sojojin sama, shugaban sojojin ƙasa, shugaban sojojin ruwa, malamai. Waɗannan su ne matsalar Najeriya. Waɗannan su ne matsalar Najeriya. Idan sun so ƙasar nan ta gyaru bisa yardar Allah subhanahu wa ta'ala, wala ƙasar nan za ta gyaru. Akwai uban da ya isa shugaban ƙasa ya kafa doka ya ce bai yarda da ita ba. Akwai shi. To duk shugaban duniya yana da mataimaci. Kowace rana sai da Allah ya ambaci mataimacinsa. Allah ya ce mai Allah wazirinsa wajen nuna huma su ne cabinet ɗin da na ambata guda tara. Kana malami ga ƙarya ka san ƙarya ce, ga zalunci ka san zalunci ake yi. Ka fito ka goyi bayan ƙarya, ka fito ka goyi bayan zalunci, kuma jira kake sai mun kira ka da sunan da Allah ya rada maka innal ladina